ai yanzu wannan kwaya shi da na sha na san yanzu yanzu sauki zai zo haba ciwon kai kamar na na jaraba a Saidu me nake gani haka Saidu magani zan sha kwaya har guda shida zaka sha yanzu na ciwon kai har guda shida da safe na sha shida da rana yau na sha shida Saidu ka kashe kanka kai nan na mai bai abahin naji kaman juya na ake idan kaga kambin mota ciwon kai kaman na jaraba wannan kada guda shida zaka sha to ba lafiya zai zo da gudu ba ina lafiya ku zo da ni man sauki da kana shan wannan shida ai ka zama dan kwaya kai a cikakken dan kwaya wannan shi nake kira drugs abuse lillahi wa inna ilaihi kana zubo wannan guda shida hauka da gudu ya zo maka ai ka zama dan kwaya kenan ka zama dan mai lillahi muhammadu rasulullahi da ka sha magani jiya da ka sha jiya baka warke ba ka sha shekaran jiya baka warke ba ka sha yau baka warke ba to ka gaggauta sai ka gaggauta ka je ka tuntubi likita wannan overdose a hausance ka dauki yafi ci karfin jininka da kwakwalwarka kuma yafi karfin yanda doka ta ce kai amfani da shi a cikin kai ai kaga amfanin makubutan gaken alhamdulillah ka Allah kiyaye kwarai kuwa nagode wannan sako ne daga tashar MBS